da lahu ya kamata musulmi su yi tanadi domin yaki ni kada ya daka ko wani wuri ko wani gari su tanadi gurgurdan abin da suke iya tanada wai turkul baki lillahi sauran al'amura in sun yi nasu bakin yansu sauran su ban Allah wa inna salama lalle shi zaman lafiya wal asl shi asali ga kowane irin al'amura wal qa'ida kuma shi ne qa'ida wa amma al-harf amma shi yaki halatun dari'a wato hali ne wanda yake yana bijirowa asalin al'umma zaman lafiya yaki wani abu ne wanda yake yana bijirowa illa nurar yin shi ta kama sai a zuwa gwamza in kuma ta wuce shi kenan a goma abin nan amma shi asali shi zaman lafiya koyon shi a akwai dindindin shi ne abin nan kwaman to duk ayoyin da ke ta yanzu su yi wannan bayani lidab'il badili kuma don me ake yaki don a tunkuda ƙarya wai su ba ta da haƙƙi a kuma tabbatar da gaskiya bisa ga wannan sai Allah madaukakin sarki ya ce inna sharar da wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون إن شر الدواب للي ما هي شر الدبا domin masu ilimin mandaki suna ce mu mutun alhaywanun nadiku dabba mai magana haka masu abin gan ilimin mandaki Allah ya ce wadanda an mahi sharri na wato halittu inda Allah ya wurin Allah alladhina kafaru wadannan da suka kafirce ma Allah Allah ya ce ga abin da ya kaso su ko sun kiya fahum la yu'minun su sun kiyin imani an yi bayane amma sun kasa karbawa alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun alladhina sune wadannan ahatta minhum wadanda kai alƙawali da su kun yi alƙawalin Allah ya yi nul mushrikina ba za su tayi makamin mushrikai ba wahum banu quraiza sune yahudawan bani quraiza wadanda ke nan cikin madina ba min yahudul madina thumma yanquduna ahadahum sannan bayan kun kulla wannan alƙawalin sai su je su walwali fi kulli maratin kowane lokaci ku kai alƙawali da su su ko za su walwali fiha a ciki a'anu mushriki makka za su taimaka wa mushrikan makka bisa lahi za su taimake su da makamai wa qalu sai su ce nasina al'ahada ai mun cewa muka yi da alƙawalin da muka yi da ku yi haƙuri mantuwa ce thumma ahadahum sannan sai ya sake alƙawali da su fa naka su sai su walwale wama lahum alaihi yawmul handak da kuma abin da suka hadu da shi ranar yakin handak wa haka dai abin ya ci gaba wahum la yuftanun wahum la yataquna Allah su ba su jin tsoron Allah ai filgadar wurin rudi yaudara da suke kokarin sanyawa sai zan ba tsoron Allah ko da wani lokaci cikin yaudara suke fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun fa imma tathqafannahum duk lokacin da ka same su fil harbi a cikin yaki fasharrid bihim man halfahum kai kokari ka raba su da wadanda abbaye gare su wadanda abbayan su minal muharibina na mayaka bit tankili ta hanyar yi musu azaba tankili bihim kai musu wata azaba wal uqubatu da kuma azabtar da su la'allahum
kila yang amma su haka nan alladhina halfahum wadannan da suke bayan su din yadhakkaruna zasu wa astu ay yata'izuna bihim zasu wa astu su ga abin da ya faru ga wasu don haka sai su ga cewa bai kamata su yi irin shi ba na'am wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilayhim ala sawa inna allaha la yuhibbul kha'inin wa imma takhafanna an qaumin idan ma kaji tsoron wato wasu mutane ahadu ko dan su kai alkawali da kai kaji tsoron hiyanatan kaji tsoron yaudara ko ha'inci fi ahadin wurin alkawalin da kuka kulla bi amarati talawhi laka ta yadda suke kokarin dadada magana gare ka fambis to kai waci da alkawalin na ilaihim zuwa gare su ala sawa'in bisa ga daidai ay mustawiyan anta wahum ku daidaita kai da su fil ilmi ga ilimi bi naqdil ahadi ta hanya walwala alkawali din bi an tu'allimahum bi ka sanar da su cewa abin ga da makai da ku ba haka aka kulla ba la'alla yatahimuka bil gadar don ka su tumice ka da yaudara inna allaha tabbata haqiqa shi allah la yuhibbul kha'inin ba ya son mutane masu yaudara ta'alilun wannan karin bayani ne wato don a bada bayanin illantar da li'amrin bin nabzi cewar umarnin da aka ce ka ainihin wato watsat wannan hai da kuma hani da aka yi min mutanajizatil qital na ainihin zartar da yaki qabalan nabzi kamin wato abin nan a tunatar da su ko a fadakar da su wa amma ba'da nabzil ahdi amma bayan watsar da alkawali da akai fal harbu khudwatu idan aka riga aka kulla alkawali da mutane to a ce a zo a yake su wannan yakin da za a yi nasu ya zama yaudara saboda kun riga kun yi alkawali ba za mu taba ku ba za mu akwai zaman lahiya ba mu taimaka masu wane ba za mu rika masu wane ba wala yahsabanna ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون ولا يحسبن الذين كفروا ولن نسك كافر تكسو تبط أمان سبقوا الله سن لغا يؤبنججي الله أي باتوه سن كتشي مع الله إنهم لا يعجزون سو بذاس إيا كتشي مع الله با ألا يفوتون هو بذاس كتشي مع شباب والمفعول الاول ليهبس محذوف عن شاه مفعول دم ده haka ce wala yahsabanna alladhina kafaru to sai zan wala yahsabanna alladhina kafaru anfusahum sai aka shahi ainihin mafuuli din wa qura'a bi ta'i la tahsabanna in an karanta da ta kenan la tahsabanna kada kai tsammani kai ya an karanta wala ya sabanna ya zama hum su wa bi qira'atin bi fatahi anna ala taqdiril lami akan wato qaddartawa ga ainihin lam wa'iddu lahum wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِنْ دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ وَأَعِدُّوا لَهُمْ ya ayyuhal muslimuna ya ku muslimi ku yi tanadi lahum don saboda kahirai liqitalihim don yakin su ku tanadi makamai ku tanadi kayan hada mustadatum kowane gari yaje yayi tanadin gurgurdan karhin shi gurgurdan ikon su min kuwatan ku tanada makanku wani kaya na karhi qala sallallahu alaihi wa sallam a lokacin manzon Allah sai yake cewa abinda ake nuhi nan arramyu wato shine abin nan kibiya
kutane di kibau saboda ga lokacin su ba bindiga to kaga yanzu mu in mun zo wa iddu lahum sai mu ce min quwwatin sai a ce AK-47 eh kutane di AK-47 a ce an samu gata nan wadatatta akalla a ce an samu guda 200 nan cikin garin to sai ka iske ce what an abun ga ana ganin cewa akwai dama dama kuma sannan sai a koyar da matasa irin yadda za a sarrafa ta da yadda za a amfani da ita tanadi ake ba a yawwa a ce ai zanna haka nan raddas dole ku tanada ma kanku abinda za ku kare mutuncin ku ku kare mutuncin iyalin ku ku kare mutuncin addinin ku amma in kuka zanna haka nan sai idan wani ya zo ya ci mutuncin ku ya ci mutuncin iyalin ku ya kuma ciki mutuncin ainihin addinin naku ba yadda za ku yi iyaka dai in har ya baci iyaka kai Allah ya isa ko Allah ya san kila sai dai kai da su ci wa na ga duka bata rai wallahi Allah ya isa nike mishi amma ko sun ci ka a ai da su ci ne eh lokacin manzon Allah sai ya ce ku tanadi makamai kibau kun ga ko ga yakin Uhudu ai masu kibiya su annabi ya zagaya da su aka haye saman duce suna can sama duk wadanda suka hango daga ƙasa mutum na nan bai taran ha bai san shi da ba wannan can ya auna shi sai dai ya halba mashi kwalairi ne ga halbi da waya su halba su kuskure annabi ya ɗebe su aka je aka zaga aka kai su can saman duce aka aje to kage yanzu ya ce an samu masu AK-47 ba a fata amma idan wani abu ya faru sai abin nan ko bisa itatuwa suna haihuwa da an haye saman itatuwa shikenan duk wani wanda aka ce wanga yana cikin wadancan daga can bisa yace zai gaba das ai wannan kuwa din yace hiyar ramyu shine wato abin nan kibau rahu muslim wakaza jami'u ma ya taqawwa bihi fil harbi malam abubakar gumi Allah ya ji kanshi yace to bancin wancan da annabi yayi wannan fassara yace shi ma shina ganin duk wani abin da zai karfafa mu mutane wurin yaki alal adui akan makiyansu to kutane da shi fa kullu ma huwa alatun yusta'anu bihi fil jihadi duk abinda a kayan yaki bomb ne wani nuclear ne da duk wani abinda kuka san cewa abu ne wanda zai taimaka maka wurin yaki ana amfani da shi mallan yace duk ya shige nan ciki in ka tanada aka ce don me kace aya ta ce ka in bido aje can cikin suratul anfal a gani eh fa huwa min jumlatul quwwa yace duk wasu kaya ala wasu kaya wanda yake yusta'anu bihi wanda za a nemi agaji da su fil jihad wurin yaki yace mallan yace fa huwa min jumlatul quwwa yana cikin wa idulun masalatun min quwwatin duk suna cikin jumlar quwwa din al-ma'mur wanda yake an riga ita ko wannan umanni aka ba mu wa idu ba fili amri bane ko su sai fillahi fili amri ne ko kaga wa idu fili amri ne kaga umanni aka baya ku tai ku bido ku tanada shine nan yake cewa al-ma'mur wanda aka bada umanni wanda Allah ya bada umanni a je ayi ai ma adaha wanda ba duk abinda ba wancan ba to an ba da dama a je a bida a tanada wa qauluhu sallallahu alaihi wasallama ala annabi da yake cewa ku saurara innal quwwa da aka ce wa idulun masdatun min quwwatin sai annabi ya ce ala ku saurara innal quwwata hiya ar-rami innal quwwata hiya ar-rami abinda a karhi shine kibau abinda a karhi shine kibau mu kuma yanzu mu ce abinda a karhi shine AK-47 abinda a karhi shine AK-47 abinda a karhi shine bama bamai eh duk a tanada la yanalu qawlu ghayri ar-rami laysa min al-quwwa nan ba ana nuhin wai da annabi ya ce kibiya ba yana nuhin duk abinda ba kibiya ba ba alisafa yi cikin abinda a quwwa wai da khulu fi hadhihi al-aya mallan yace abin ya ho shige cikin wannan aya kullu isti'dadin min al-alati duk wasu kayan da za ku tanada na yaki al-qadima kayan yaki tsahi waɗanda aka dade da sani wal hadisa da na zamani waɗanda yanzu suke shigowa mallan yace duk sun shige cikin wannan aya din wa ta'limil furusiya da kuma a koyar da mutane
yadda za a amfani da makamai irin su bam wanda suke ce mukumbal su dabbaba da irin waɗannan motocin na yaki irin yadda za a sarrafa motocin da ke dauke da bindigogi duka su ma duk sun shige cikin abin nan ne a koyar da mutane su wa kullu zalika duk waɗannan motocin na yaki da sauransu duk suna cikin duk ma'amuru bihi duk suna cikin wa'idu lahu duk suna cikin wancan fili amri din li'annahu domin min furudul kifaya yana daga cikin farali na kifaya wa min ribadil khayli kuma ayi kokari a samu waɗanda an mahaya dawaki waɗanda za su zama masu tsaron gari bayewa ku yi zanne shikenan sai dai wai in an ce kai yihu an kawo yaki shikenan da kowa ya tashi wanga ya dibi wanga wanga ya dibi wanga a'a dole ku samu ribat waɗanda an matsara gari masu kula da gari waɗanda gari ake ce mai yan sakai dole ne a samar da su wancan lokaci su ne waɗanda ake ce mai ribat waɗanda su za su zo bakin gari su tsare in kaga an shiga garin nan to sai an kare da su shi yasa ake cewa wanda ya mutu a wurin ribadi aka ce ka shahidi fil ma'araka kamar wanda ya mutu wurin yaki can ana buga a buga a buga a buga din saboda mi saboda shi ba a iya cin garin sai an canye shi to zaka biya bambanci shi da mayaki kaga mayaki ne illa babban abin da muke kira ga yan sakai su kyautata niyya idan aka yi ana yi ne don kariyar addini don kariyar mutunci to duk wanda ya samu wata illa ciki sai zan ya samu illa ne kamar lokacin da ake yaki din saboda niyyar ka duk wanda aka kashe don kariyar mutuncin shi ko mutuncin addinin shi fa huwa shahido shahada ce duk waɗanda ake bi ƙauruka garuruwa daban-daban ana kakkashewa saboda dukiya saboda sun yi kaza saboda sun ki kaza ko duka shahada ce taimakon su ne aka yi ga a dauke su zuwa aljanna to kaga inda makiya sun sani abinda zaka taimaka ma makiyinka yayi aljanna kai ka nahi wata inda akwai hankali ai kaga akwai abinda nama wani wai kisa wani ne wanda baya biyayya ga iyayen shi to shikenan sai rashin lahiya ta abin ga sai aka zo ana mummuni mun lalace aka ce mi sai aka ce wane ne ya rasu sai hakimin gari ya ce in ku rage ku di baki da dogo suna ce menene aka abin ga ruwa aka ce ruwa sun ciwo shi ya ce irin wane ba ya mutuwa shahada ku rage ku kara bincika ko da aka zo aka bincika za ka yi dogo suna ce sai gashi an dawo da shi ya ce a wani kaga ya ce wallahi ya ce ha ni na ce musu na ce ba ka da irin wanga hali naka ba ya raya Allah ya dauke ka wai ka ce kai mutuwa shahada na'am to muna kira ga yan sakai a kyautata niyya duk wata matsala da ka samu to za Allah zai baka lada akan cewa kai ne don ka kare mutuncin garinku kai ne don ka kare mutuncin al'umma addinin ka to in ko da wannan ne to duk wata illar da za a yi maka to za ka iske cewa kai mai samun lada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala to shi ne ku yi tanadi min ribadil khayl ku samu dawaki waɗanda za ku yi tsaron bakin garinku da su muddar bi ma'ana na'am bi ma'ana habasaha waɗanda za su tsare fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah wa yadkhulu fi hadha al-habs ya shiga cikin wannan tsaro din da aka ce min ribadil hayli tsaron gari din da aka ce dawaki malai yace to ha annasul askariyina hab sojoji da sauran mutane waɗanda a jami'an tsaro da waɗanda ma suka sa kansu yan sakai duka sun shige cikin ribadil hayli din yace duk za a yi lissafa su ciki turhibuna aibihi da waɗannan ne za ku rika tsoratar da aduwallahi maƙiya Allah ta yaga zo aka abin ga ya kamata mu je kura ya ce to kuran nan sai kuma dan musu shiri min hala
ko AK 47 ba su rasa 200 dari nawa 200 ah to a kyale su bari mu wuce bari ayi wani wuri da shine sai ku tsoratar da makiya turhibuna aduwallah wa aduwakum makiya Allah ne makiyanku to in ba makaman ba a jin tsoron naku an riga an san cewa ko an shiga ya ga je kamar mutun ne ya zo da wuka sabo wuka wanda muke riye sai kai ka shiga da ita layin yan doya kaga kaga sai ai banna mai yawa to shine nan a malaiki magana cewa turhibuna bihi aduwallah sai ku tsoratar da makiya Allah wa aduwakum kuma tsoratar makiyanku sune kuffar wa akharina min dunihim da wasu waɗanda ba su ba ai ga irin waɗanda ba su ba su ma sai su tsorace ku su wane ne informant su kansu informant din waɗanda za su je su kai labari cewa wane ya dawo yana nan ya zo da kaza wane ya anso kuɗi kaza wane ya sayar da kaza su kansu sun suka san cewa ga yawan AK 47 din da ke gare ku cikin gari su ma kansu sai su ji sun tsorata a wancan lokaci shi malam kahin bayyana su informant din wa humul munafiquna duk da yake ai su din ne dan ba wani bambanci tsakanin informant da munafiki dan ko su wadancan da ke daji din ab sunan da suke musu kenan an dauki wata abin nan iyalin wani abokin aikin mu wani lokaci aka ce sai an ba da miliyan 10 aka ji aka kai kudin kuma suka ce ba su sako su sai an sake ba da wata miliyan 10 to da ƙarshe dai aka koma kai ta roƙo Allah Allah ya kaddare aka abanga to su ne suke faɗa ma ita wannan mata abokin mu din cewa kin ga wani da irin abin nan kyalle naku da kuka azaga huska tace eh suka ce ba nan ba mace bane namiji ne suna cikin munafikan mu wayan sa cikin informant suka ce duk sa da aka zo ga gari aka ga wani da niqabi ko aka ga wani ya nade huskar shi gaba dai kuma ba ya magana sai dai shi ta nuni ya kiyaye magana suka ce to suna cikin munafikan mu dan wurin ne ko dan kusa ga wurin haka suke gaya mata to shine nan za ku tsoratar da makiya Allah makiyanku da kuma wa akharina min dunihim da waɗansu waɗanda to kaga nan goda kai Allah ya ce min dunihim waɗanda suka hito hili kenan waɗanga kuna nan tare da su cikin masallaci da su ake hamsa salawatu su mina hikai to shi sa aka ce wa akharina min dunihim kada a dauka cewa ha to kenan su mina hikai ba makiya Allah bane ba makiyanku bane a makiya Allah ne makiyanku ne amma ba cikin siffar da kuka sani ba akwai kahiri wanda yake da ka gan shi ka san cewa baka da wata alaka tsakanin kai da shi makiyin Allah ne akwai wanda kai ka san cewa wanga makiyanku ne kai tsaye ka san cewa in dai wani ne ko wuka yana sama to shi ko munafiki baka iya ganewa kullum yana nan dahe da kai kuma ya gwada ma soyayya amma kuma cikin zuciya ba haka bane tunda da mamiya munafiki sabawa zuciya da furci idan abin da ke cikin zuciya abin da baki ya hadi ya zamba ba shi a cikin zuciya ba wannan shine nau'i na munafiki din Allah ka tsare mu da wannan an kashe Muhammadu a shi kenan sai harka ta abin ga sai da bayan annabi ya taho man shele yana su taho gashi nan a yakin Uhudu to sun shiga musulunci ne domin su yaudara sanadin wannan musulunci in ba da musuluncin ba ba su kusanto ku sannan in sun kusanto ku sun hadi ba ku yarda to amma in yazan cikin ku suke to da wannan ne sai su abin ga la ta'lamu ba kusan su ba ku ba ku ya gane su amma Allah ya alamuhum Allah shi ya san su wa ma tunfiqu min shay'in duk abin da kuka ciyar na wani abu fi sabilillahi dan dauka addinin Allah yuwaffa ilaikum Allah zai lullunka wannan abun gare shi ai jaza'uhu sakamakon shi wa antum la tuzlamun alhali ba za a zalunce ku da komi ba ai la tunqasuna minhu shay'a ba a tawaye muku komi na'am
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن جنحوا للسلم إذا سوك كركتو دون أذن لاهيا سوك نيمي صلح بكسر السين سلمي وفتحها سلمي أي منين سلمي كو سلمي الصلح إن سنيمي صلح فجنح لها تو أي صلح دسو وآهدهم كي القولي دسو وسلم كو سلم يذكر ويؤنث كلمة وإن جنحوا للسلم كو وإن جنحوا للسلم كو سلمي كو سلمي كلمة أنا إيه تي أنا إيه ميد إيه مذكر تي كما كلمة أنا إيه أنواني دي إيه مؤنث إن ذاك إيه أنواني دي مؤنث ذاك إيه أنواني دي سلمي دي هكا نم مذكر سلمي شيني نما لأيكي مغانا تي وات يذكر ويؤنث أنا إيه تسكير انت أنا إيه تأنيس انت والدمير في جنه الدمير جنه دا أكا تي إدان سكا كاركاتا أنا نهم كفارو أي هم سو كافري وسواء كان الأقد للجزية القول عند ذا وقل لا نسل قبار الجزية يعني كما هو عند المالكية كما يدزوغ مذهب إمام مالك أو الأهدى كوكو القولين وند أكا قل لا باتارد أمبار الجزية با كوكا ظننا كودو سو اتفاقا كوكا اتفاقي فالآية مهكما aya dai duk ta hukuntar da irin wannan hukuncin duk zai iya dauka wa tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah ay thiq bihi ka amince ma Allah as-sami'u wanda an maji lil qawli ga maganganu al-alim wanda an masani bil ahwal ga halayen da kowa yake ciki wa in yuridu wa in yuridu ay yakhda'uka fa inna hasbaka Allah هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وإن يريد أن يهدأك كو أن يهدأوك إذا سوك ينين سيودريك متو يزو يتي يزو أي صلح يا كاو بندقا قدا يا بايت ينار بندقا وجان تلاتين دونا بچكين داجي azo an kulla sulhu an yi komi a kawo wani abu a ce gashi an bashi ai ya aje makami kuma ya sake zagayewa ya je doki makamin shi je ya ci gaba da banna kaga wannan ya zama yaudara to shine nan Allah yake cewa wa in yuridu an yahda uka idan suka yi nuhin yaudara ka be sulhu da sulhu din li yasta'idu laka domin su yi maka wani tanadi fasalahum sai kai sulhu da su ولا منني ولا تهش منه كك جزء رانسو لأن حزبك الله دونك الله يا إسمك وهو قوله شيني مغانا شي فإن حزبك الله للي الله يا إسمك أي هو كافيك الله ويا ودا تشيك دون واندك قل صلوه دشي أكان أول وليك وقا يدزا أي سيجيزا قيدة قبايا ya walwala abin da kuka kulla to bashi da Allah za ka ga yadda zai karkare in har an bari ya kai karshen rayuwa to za ka ga yaya rayuwar za ta zo saboda ya zama yaudari huwa allazi ayyadaka bi nasarihi Allah shine wanda ya taimake ka da nasarar shi lokacin da kuka zo ba ku da yawa ba ku da karhi amma kuka zo kuka rinjaye mutanen Badar an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kwanan shi uku nan a Badar akwai wata tsohuwar rijiya a nan cikin Badar din wanda komai aka yayo lokacin nan ake jehawa duk kahiran da aka abunga nan aka jehwa su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan yasa aka yi ta jehwa su bayan wajen kwana uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya je wurin ya je rijiyar don ya tsare nan a Badar din akai ya ga koda kahire za su zo daga Makka don su ce su tsamike mutanen su annabi ya leka yace ya kai wa ne
mu mun samu abinda ubangijin mu yayi mana alƙawali gaskiya ne fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa ko ku koyin iski abinda Allah ya muku alƙawali gaskiya ne haka yayi ta kiran sunayen su yayi ta kiran sunayen su sayyidina Umar yazo yace haba manzon Allah ya zaka zanna kana magana da matattu mutanen da ya kwana uku yace maganar gari nake da kai ya Umar baka hi su jin abinda nake fadi ba suna jin abinda nake fadi to shine nan yake cewa huwal ladhi ayyadaka bi nasrihi shine wanda ya taimake ka da nasarar shi ya kawo maka bala'ika dubu ya karo wasu suka zama dubu biyu uku ya karo wasu suka zama dubu biyar aka zo aka gwamza kahere suka ruga aka kashe na kashewa manzon Allah ya kwana uku badar yana jiran koda wani kahiri zai zagayo ba wanda ya leko ashe wannan ba taimakon Allah ba huwal ladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin kuma shine ya taimaki mu'minai lokacin da ya taimaka musu wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa baynahum innahu azizun hakim wa allafa bayna qulubihim Allah shine ya hada zukatai zukatan mutane ya hada su ai ba'da al-ihan bayna al-qaba'il da akwai sabani akwai bambance bambance waga kabila bata yadda da waga boccan bata yadda da waccan ba waccan bata yadda da waccan ba amma sanadin wannan yaki sai zan gaba ɗaya yanzu an tattaro kabilun gaba ɗaya kowa an dunkuli an zama abu guda an koma an zama abu ɗaya wa kana bainal aws wal hazaraj tsakanin aws da hazaraj akwai fitanun akwai fitintunu wa hurubun akwai yaƙe yaƙe mun zumi atin wa 20 sana tun shekara 120 ba su zanna lahiya yaƙi ɗaya suke ciki shekara 120 ana yin shi fa allafa Allahu bayna qulubihim Allah yanzu yazo ya hada Aws da Hazraj aka zama abu guda kalkashin tutan musulunci bil islam ta hanyar musulunci wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama kuma sanadin annabi sallallahu alaihi wa sallam law an fakta ma fil ard jami'an da za a ce an mallaka maka duk abin da abayan kasa baki daya ka debe shi ka je ka ci gaba da ciyar da su don ka samu ka hada kawunan su Allah ya ce ma allafta baina qulubihim baka iyawa ba za ka iya hada su ba kaga wannan kuma ya gwada mana ashe ciyawa tana daga cikin abin da ke kawo hadin kai ciyawa ya zan wuri an samu santa kamar yanzu nan ana ciyar da mutane to yana daga cikin abin da ke hada kanun jama'a wannan ciyawa sai ta gudu cewa ashe kai ba sai dan unguwa kaza ba da dan wuri kaza wannan ciyawa sai ta zan da wanda ke bare bari da na kuriya kura da na manna da na yara da na hegi da ma wanda ba garin ga yake ba duka an zanna an dunkuli an zama abi guda da wanda ke APC da wanda ke PDP da wanda ke wa take mai ta dan sadau da abuga da mai zuma duka ciyawa ga sai ta zan duk ta hada mutane gaba daya ba zuwa adiba suka sai a ce a wanga abuga yake a bashi karamar leda wanga PDP yake a bashi leda iri kaza wanga dan APC ne a bashi leda kaza ko ba haka ba to shine nan Allah yake cewa ashe kaga cewar da Allah ya law an fakta ma fil ard jami'an ma allabta baina qulubihim wannan ya gwada cewa tana daga cikin abin da ke hada zukatan al'umma to da za ka ciyar da abin nan da za a baka abin da a cikin kasa baki ɗaya ka ciyar da shi don ka hada kanunsu Allah ya ce ba za ka iya ba ma allabta baina qulubihim walakin Allah allahu bainahum sai gashi Allah ya hada zukatan Aws da Hazraj waɗanda suka shekara 120 ba ga maciji
amma yanzu ga sunan an koma uwa dai uba dai a hade masallaci ayi sallar azhar ga kawa ausu ga ta hazara ci a jera a ce sawu kowa ya miƙe liman ya kabbara kowa ya kabbara abi liman sai ausu ya bi hazara ci sallah sai hazara ya bi ausu sallah kaga ina magana kiyaya babu ta tahi bi kudratihi da ikon Allah subhanahu wataala innahu lalle tabbas hakika shi Allah azizun mabwayi ne galibin ala amrihi mai rinjaya ne ga al'amarin shi hakimin Allah gwani ne kwararre la yakruju shay'un an hikmatihi ba abin da ke hita daga hikimar Allah subhanahu wataala thumma inna Allah tabaraka wataala nabaha nabiyahu Allah ya fadakar da annabinsa ala annahu hazbahu Allah ya isan mashi wa kafihi ya wadace shi wa huwa aidan kuma shi hasaba manittaba'ahu Allah ya ishi duk wanda ya bi manzon Allah min almu'minina daga cikin mu'minai faman yakunillahu hazbahu wanda ko Allah annabiyyu hazbuka Allah wa manittaba'aka min almu'minin ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi wannan shine duk inda Allah zai kira manzon Allah to ba zai kira shi da ya Muhammad ba duk inda kaga sunan shi Muhammadu ya hito ba ya bane ba ya bane ba kira bane ko dai kaji an ce ma kana Muhammadu aba ahadin ko abin nan duk dai inda zaka ji ko Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu amma in dai aka ce ya to ko dai kaji an ce rasulu ko kaji an ce nabiyyu Allah na jin kunya ambaton sunan annabi sallallahu alaihi wasallam tsurar shi amma sauran annabawa ya zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu yahya ya musa ya isa ya daudu ya suleiman kowa Allah zai kira shi haka nan amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai Allah ya ce mishi ya nabiyyu ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi ya ayyuhar rasulu ya kai wannan manzo Allah baya ambaton sunan shi duk sada za ku ji ya inda annabi za a kira to ba ka ji an ce ya Muhammad in ka ji ya Muhammad larabawa ne yan uwa ne kuma musamman na ƙauye suka shigo gari suka zo da abin ya Muhammad amma in ba wannan ba manzon Allah ba ambaton shi Allah bai ambace shi haka nan ba ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi hasbukallah Allah ya isan maka wa hasbu man ittaba'aka kuma Allah ya ishi duk ba kai ba duk wani wanda ya bi ka Allah ya isan mai min almu'minin daga cikin mu'minai ya ayyuhan nabi ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون يا أيها النبي يا كيوانا النبي حرد المؤمنين قد يتد مؤمنين على القتال قمد ياكي قد يتدسوا للكفار كافري ولا يمنعهم من ذلك إلا عددهم kada karancin yawan su ya hana su zuwa yakin kahirai wala kasratu adadi a adaihim kada yawan makiyan su ya hana su zuwa su yaki kafirai don me sai Allah ya ce in yakum minkum 20 sabiruna idan za a samu mumini guda 20 wanda zai yi hakuri mutum 20 mai hakuri ya galibu 200 za su rinjaye mutum 200 mumini 200 mumini 20 kahiri 200 kuma muminin ga 20 Allah ya ce zai rinjayi kahiri 200 zai rinjaye su aminhum daga cikin su wa in yakun bil ya'i wa qura bil ta'i wa in takun
wa in yakum minkum mi'atun idan ko aka samu mumini 100 a cikin ku aka samu mutun 100 sabiruna wadanda za su yi hakuri ya galibu alfam min allazina kafaru za su rinjaye mutun 1000 za su rinjaye kahiri 1000 daga cikin wadanda suka kafirta saboda mi bi annahum ay bi sababi annahum qaumun la yafqahun don saboda su mutane ne wadanda ba su da fahimta wa hadha khairun wa hadha habarun wannan labari ne bi ma'an al'amr amma umurni ne dama cikin masu balaga suna da wasu siyagu wadanda za a zo da siga ta fi'ili za a zo da siga ta labari ana baka labari amma abinda ake nuhi amri ne ake baka kaga nan labari ne ake bayarwa to amma matsayin habaru yake misali kila mai dakin ka sai ta zo tana baka labari cewar a wance dai dazu ta zo ta ce tana gaishe ka yau gidan mu ta shigo wallahi ta shigo ni ai sai da sai na kare diba ban ko gane ta ba ta doro wata irin dakekiya atanfa tan nan ho take tana tona abun ga nace oho wance ta ka hankali yan Allah ya hore mai gidan mu mai mana ita za ai kaga labari ne ake baka amma mai ma'anar me amri ana baka labari amma dai ma'anar shi amri ne an samu kudi ka sawo mana kaza na'am to ire shi ne na'am akwai wadannan abin nan cikin asalibul balagiya wanda za ka ga fi'ili amri ne amma dai ma'anar shi abin nan labari ne ake baka amma dai sai ka iske cewa labarin nan ba ainihin labari bane akwai wata abin nan suna da asalibul habar usulubi na yadda ake bada labari wani lokaci za ka ga mutum yana bada labari amma roƙo shi kai labari ne mai dauke da sako kamar misalin annabi Musa alaihi salam ko lokacin da yaje Madayana yaje isko abin nan iske yara ya bada ruwa yemi yemi ya koma can gindin ice ya zanna ya ce rabbi inni bima anzalta ilayya min hayrin kaga labari ne yake bayarwa amma mai ma'anar mi abinci ya gabe da yawa to ire-iren su to shine nan Allah yake magana cewa qaumul la yafqahun mutane ne waɗanda ba su ganiya wa hadha habarun mal yace wannan labari ne aka bayar bi ma'anar amru amma mai ma'anar amri ne ai abinda ake nuhi li yuqatilu 20 mutum 20 su je su yaki minkum daga cikin ku su yaki almi'ataini 20 su je su yaki 200 100 su je su yaki 1000 wa yazbitu su tabbata lahum gare su summa nusiha sannan aka shahe hukuncin wannan aya an bakkaratun nata yana nan ana karantawa amma an shahe hukuncin lamma kasura lokacin da musulmi suka kare yawa bi qaulihi da magana Allah da yace al'ana hapapa Allahu anku al'ana khaffafa Allahu ankum wa 'alima annakum fiikum dha'f wa 'alima anna fiikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn وَإِنْ يَكُمْ مِنْكُمْ أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ الآن ينزو هبب الله عنكم الله يا سوك أقامكو دا أنتي متون 20 سجيسو يأكي متون دريبو متون دري سجيسو يأكي متون دبو sai Allah ya ce to yanzu an saukaka muku an shahe wancan hukuncin amma an ba aya ana karanta ta wa alima anna fiikum da'afa Allah ya san cikin ku akwai rauni bi fatahi dad da'afa wa qura'a bi dammiha wa cewar al'ana haffafa Allahu ankum wa alima anna fiikum du'afa ko a ce da'afa ko du'afa anil qital akwai masu rauni game da yaki qital ashara wato yakin mutum 10 amsalukum wadanda ire-irenku fa in yakun to yanzu
idan ya zan minkum mi'atun in yanzu an samu mutun 100 daga cikin ku sabiratun waɗanda za su yi hakuri to ya galibu mi'ataini kaga da zuciya akai 100 su rinjayi su je su yaki mutun 1000 to yanzu ya ga zama double aka lunka kawai sai aka ce in akwai mutun 100 mu'mini to su je su ta samu mutun 200 su yake su eh minhum wa in yakum minkum alfun idan kuma an samu mutun 1000 daga cikin ku waɗanda an mu'minai ya galibu alfaini za su rinjaye mutun 2000 bi iznillah da iznin Allah subhanahu wataala kenan yan sake rarrage cewa abin ya sake dawa bi iradatihi da nuhin Allah wa huwa habarun bi ma'ana al-amr shi ma dai habar ne amma mai ma'ana amri ay li yuqatilu mithlukum wato ku je ku yaki misalin ku in mutun 10 ne ku je ku yaki 20 100 su yaki 200 1000 su yaki 2000 2000 su yaki 4000 haka wallahu ma'as-sabirin Allah yana tare da masu hakuri bi aunihi ta hanyar taimakon shi da kuma ba da agaji zuwa gare su summa shari'a fi bayani hukumil asari wal asara fil islami sai Allah ya ci gaba yana bayani yanzu ga aya da ke tahe game da hukuncin kama bawa da kuma shi bawa din menene hukuncin kama bawa a wurin yaki ya ake kama shi kuma in an kama shi mai hukunci kun san mun shace muku bawa wani abu ne wani zamani na kaskanci zamani wanda an na kaskanci kuma kaskancin na karshe don a gwada makahire ba wani abu suke ba in aka rinjaye su a kashe na kashewa sauran da suka ki sallamawa aka kama su to su ne ake cewa sun koma bayi yadda tumaki suke da awakinka haka nan su ma za akwai kasuwa inda ake zuwa ana sayar da su in an baka kana iya zuwa ka sayar idan kuma baka sayar ba ya zanni ina da baiwa kai kana da bawa sun girma sun balaga to za a iya hada su aure sai a hada su aure iyaka in ta samu ciki sai a zo a fada min mai baiwa wancan nan ko da ciki dan kai adda shi dan kai zai ga yama shi aikin annashi amma maganar abinda za a haifa na mai baiwa ne tunda shi adda abin ko ga yanzu ina ganin ayaka kuke yi ko in mutum ya je ya dauko rago ya zo ya yi barbara ya aka haihu da mai ragon da mai tunkiyawa da dan mai tunkiya to shine nan aya za ta ci gaba sai Allah ya ci gaba yana cewa to da yake ana gwadin cewa lokaci anan nake ganin kenan za mu takaita sai kuma gobe ya akwai rayuwa da lafiya za mu dora inda muka aje abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada kurakuran mu Allah shi yahi mana abin da muka gani Allah ya ba mu iko aiki da shi wanda mu gani ba Allah shi ganar da mu na'am alhamdulillah anan ne aka zo karshen tafsiri na wannan rana wanda muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu iko aiki da abin da muka saurara kuma Allah ya saka mu malan da mafificin alkhairi har yanzu ana nan cikin suratul anfal inda an kwana aya ta 66 wanda gobe insha Allah ta'ala za a dora daga inda aka tsaya صلى على النبي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الله شبا ملاحيا ده زما لاحيا ده كما لافيا وبنجي الله شي مالن البركه الله شي قاره داوك مالن وبنجي الله مو كما ركي زو الله شي مالن البركه الله شي جقن مش الله شي جقن اوايم الله شي جقن مو الله شي جقن اوايم الله من توبه الله من توبه الله من يكسكري Allah ka yahe mana kurakuram Allah ka yahe mana kurakuram Allah ka gawarta mana Allah gawarta mana Allah ka yahe mana masihohin ga take abun ga ubangiji Allah kai mana maganin su Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya da gama lafiya ubangiji haduwar da muka yi wannan ga Allah shi mata albarka wannan karatu da muke ubangiji Allah sashi ya sanar da shi ga mu aljanna Allah ka ba mu aljanna Allah ka ba mu aljanna
Allah ka ba mu aljanna, Allah gawarta mana, Allah yahi mana, Allah kai mana albarka, Allah ka jan uwayen mu, Allah shi jikan uwayen mu, Allah shi jikan kakannin mu, Allah shi jikan malaman mu, Allah musulmin da suka mutu tun daga annabi Adamu har zuwa yau, ubangiji Allah shi jikan su, Allah shi gawarta musu, Allah shi musu rahama, Allah shi ba mu laya da zama lafiya, Allah shi dauka garin nan, Allah waɗannan waɗanda ke gudanar da wannan ƴan komiti, ubangiji Allah shi muku albarka, Allah shi muku kowa albarka, Allah shi mana albarka, Allah shi sa mu gama lafiya, Allah shi sa mu cika da imani, Allah kai kace a roƙe ka, Allah mun roƙe ka, Allah don sunayenka, Allah rabar mu ne nesa, Allah kawo shi kusa na kusan, kuma Allah ka hada shi hannunmu na hannunmu, Allah ka umfana shi, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, Allah shi mu rayuwar mu albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barakata ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yansifuna wa salamun alal mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.